kowa ka taka shi ga Abbas na Alhaji a gidan rasuwa. Me za ka ce mana game da wannan rasuwa da aka yi? ba a kai can ba wannan dan uwana masoyin manzon Allah junction din na gidan malam na masallacin Isaka Rabiu in ka zo daidai junction din tan mutane masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to in ka zo daidai Isaka Rabiu sai ka kira kuma Allah sada shi mu da albarma annabi Muhammad ka sada shi Allah wayar daidai karshen amma amin sallallahu alaihi wasallam babban yaya shi ma Allah ya kawo shi wajen wannan adda uku me zai faɗa? To amin amin. Ga lamba ɗaya shi ma Allah ya kawo shi gidan wannan jana'ira, ko me zai ce? wannan dan uwana mu aminu sai dai da Allah da wannan Allah yana so ya jama'a mu mun taso da shi tun muna yan yara tun ba mu da damar da zamu dauno gaskiya ne Allah ya fara ba mu dama gaskiya ne wannan akida ko gani ta san araya sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nura ya taso da shi ta ba mu da damar da zamu yi a dama ta zo yanzu kuma yake yana irin wannan aƙidu na addinin musulunci da wannan manzon Allah ba abin da zamu ce sai dai mu ce al'umma na duniya da wanda suke jin sa da wanda suke ganin sa a baya sai dai mu yi ma addu'a Allah ya saka shi da abin da yake kawai abin da kake so kana tare da shi gaskiya ne kuma wannan fada annabi fada ce wadda ba ta gogewa gaskiya ne tabbas yana tare da masoyinsa gaskiya ne mu ne abin tausayi ba shi da shi ya sha gaskiya ne wannan gaskiya ne kuma jawa masu rubuta kunni akan Allah irin girma da ɗaukaka akan soyayyar manzo sallallahu alaihi wasallam ba ka da ilimin abin ka je ka tambaya a baka ilimin ka rubuta je ka fasa gaskiya ne ko gobe kiyaman an tashi sabi to Allah ya tambaye ka me dalilin yin wannan abin za ka iya tokaciya da wannan kuma ka sha kai gaskiya ne in ka karanta alqur'ani da riya baka da lada amma ko da riya ka nuna san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya karba abu gaskiya ne da Allah ya ji kallura ya gafarta masa amma sai suna ta musu kuma Allah ya sami koyi da shi amin to mun tun musulma halayya ce yana ganin abin kamar wasa kuma Allah sai ya tabbatar mana gaskiyar sa Allah ya gafarta masa amin kuma ubangiji Allah ya amfane ta Allah ya duba ta amin Allah kai ya tuba ta Allah ya ta sa mata arziki da kuma wannan abin da ya kishi irin na ma'aiki Allah ya dora zira a sake su amin Allah ya gafarta masa Allah saka da alkhairi daga lamba daya kama kai kai magana to
Malam Abba me za ka ce game da wannan taziya da muka zo gidan gaisuwa? Gaskiya ba abin da zan ce sai dai ce wannan abokin sana'a ta mu Allah ya kansa, Allah ya gafarta masa. Amin ya Allah. Allah ya sa ya huta saboda wannan kowa ya san mutum ne na mutane kuma masoyin annabi. Wannan gaskiya ne. Ubangiji Allah ya haskaka kabarinsa. Amin ya Allah Allah. ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Amin ya Allah. Abin da zan ce kenan.